hanya masu kallon mu da sauraron mu a yanzu kamar yadda kuke gani kwamandan Hizba na jihar Kano kenan Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya shigo ofis kenan bayan da ranar Juma'a ya fito a kafar sada zumunta ta Facebook cewa ya yi marabus daga wannan kujerarsa, wanda kuma a jiya gamayyar malamai suka zauci fadar gwamnatin Kano suka samu ne girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abubakar Yusuf na ganin cewa zai dawo kan kujerarsa. Kuma kai tsaye za ka kafa da ke gani Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kenan tawagar Hizba suke shigowa waɗanda suka roƙo shi zuwa shigowa wannan hukuma ta Hizba da ke nan sharaɗa. Motar su kenan take shigowa a wannan lokaci halin yanzu da mai doki ruwa. Motar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kenan da zai sauko yanzu haka. A kamar da wani gani Dr. Mujahideen Amin kenan ya fito, wanda tare suka taho da kwamandan Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kenan. Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa kenan mai da ke gani shine yake gaisawa da wato wasu daga cikin jami'an gwamnati da aka turo domin su zo
su ma su rako shi da shigo wani ofishi da kuma wato wasu daga cikin shugabannin hukumar kamar da ke gani yana ci gaba da gaisawa a mutane ka bi fareti ko ka bi fareti a dan yi haƙuri don Allah kun da
Oh my God. faretin ban girma da aka yi kamar yadda masu kallo kuke gani ya to wani ya zo ya shiga cikin ofishin sa. Sadiq, wakilci sako mutum da mana ina ne haka kuka ciko wajen kuma wajen mutum الله أكبر أنا من جماعة الجهة أقول لك الله الله أكبر الله أكبر akwai DG Press a bashi yawo da aka press na gidan gwamnati Allahu Akbar إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وموالاه لأني أجاد الله لصلاتي كمن جاء الله هو wanda ya ji daɗin wannan sulhu da aka yi sai Allahu Akbar ko wanda ya farin ciki da dawo kamar da janar ya ce Allahu Akbar ko wanda ya ji daɗin alƙawarin da gwamna ya abba kabir musu da ce Allahu Akbar Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa in mutu bi ghayzikum an bakin ciki sai ya mutu wannan abu an fara shi kuma an dinga yi kenan da izinin ubangiji operation kau da badala ya zo ya zauna da izinin ubangiji operation kau da badala ba za mu daina ba hizba a ciki za mu rayu hizba akan ta za mu mutu
insha Allah ran tasar kiyama za mu tashi a hizba. Mai girma babban kwamanda janar na hizba na jihar Kano Sheikh al-Imam Aminu Ibrahim Daurawa, mai girma babban kwamanda janar na jihar Katsina, ku gano abin ba kawai Kano bane ba, ga kwamanda janar Abu Ammar tun da Katsina ya zo saboda ya nuna wannan solidarity din. Mai girma DG na hukumar Hizba, mai girma yar uwata DCG Women Dr. Khadija Das, daraktoci ACGs, manya-manyan jami'an gwamnati da suka zo, SA ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba za mu ɗauki lokaci ba, mun san an zo mu. Da abin da kuka ji an yi, kawai ku nuna farin cikin ku da kafara. Kafaran ɓata lokaci ba, zan roƙi babban kwamanda janar ya jihar Katsina ya yi magana minti ɗaya, kuma ya tafaddal mashkura. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan rana. Babu shakka wannan ya nuna ƙarfin addinin musulunci ga al'umma da kuma yadda al'ummar Najeriya duka gaba ɗaya suka damu da hukumar Hizba. Hukumar Hizba ta Allah, kuma ce ta aikin Allah. Muna fata madaukakin sarki ya kunyata su. Allah ya ɗaukaka hukumar Hizba a inda take, ya kuma ba mu nasarar dukkan ayyuka alkhairi da aka kasa gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar. Minti ɗaya za mu saurari mai girma digiri na Hizba na jihar Kano, falle da fadar mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. to abin da zan ce kowa zai ce zai alhamdulillah su uku. Alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. To aiki alhamdulillah, aiki salamu alaikum. Mun kora mu ci gaba da aikin mu. Allah ya mana jagora, Allah ya riko da hannayen mu ga baki ɗayan mu. Allah ya kare shedan da ya shigo, Allah ya mana maganin sa. Allah ya mana, Allah kada ya ƙara kawo irin wannan yanayi, Allah kada ya ƙara kawo irin wannan yanayi. Muna godiya gaba ɗaya da kowa da kowa da ya zo wannan guri. Yan jaridu muna da su sun fi guda 100 a nan gurin. Muna godiya gare su, muna fatan Allah ya saka kowa da alkhairi. Kuma ina so in amfani da wannan dama kowa ya ce urkus urkus urkus. Shi ke an gawa da su, sun gawa. Salamu alaikum. Allahu Akbar. Sai ‘yar uwata DCG Dr. Khadija, hijabi tsakanin babban riga. Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Allahu Akbar. Mata ku ce hizba ta ya mani gyara. Shirin hizba ta ya mani gyara ƙarƙashin jagorancin babban kwamanda zai ɗora. Dukkan wata ya bala ja'u za ta zama ya ta gari insha Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akwai babban darakta janar na gidan gwamnati wanda yake kula da al'amarin jarida, shi ma zai ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Yau shedan da abokansa a jihar Kano da arewacin Najeriya an take wayansu kuma an yi nasha. Ƙarshen shedanci da fitina a jihar Kano ya zo ƙarshe. Farin cikin al'ummar jihar Kano ya ƙara tabbata bisa ga wannan sulhu da ya gudana tsakanin mai girma gwamna da amininsa, ɗan uwansa, malaminsa, abokin aikinsa a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, babban kwamandan Hizba aikin Allah. Yau kafin mu jirgin bakin malam
rana ce da aka kawo ƙarshen dukkanin wata baɗala a jihar Kano ta fili da ta ɓoye. Malam, kamar da kowa ya sani, ya himmatu akan aikin Allah sun kafin ya zo Hizba, da zuwansa Hizba karo na ɗaya da karo na biyu da kuma wannan karo na uku. Duk sanda ka ce Hizba, abu na farko da zai fara zuwa maka a rai shine sunan Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa. A bisa wannan gaba muke kira ga al'ummar jihar Kano cewa a ci gaba da yi wa gwamnatin jihar Kano addu'a, a ci gaba da yi wa mai girma gwamna addu'a, a ci gaba da yi wa Hizba addu'a domin ci gaba da aikin Allah da kawo gyara akan harkokin da suka shafi tarbiyya da kuma zamantakewa al'umma. Na gode Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi. Allahu akbar. Akwai waɗanda profesa yau bismillah ai ko muke jira. Alhamdulillah, wato wannan abu idan kun ga inda aka hawo sama, aka gangaro, aka sake hawa sama, sai ku ce Allahu akbar. Waɗanda suka shiga tsakani duniya ba ta manta da su ba. Allah sai ya fi mu yabawa, annabi sai ya fi mu yabawa, mu'mini sai sun fi mu yabawa. Akwai profesa Baba wanda da shi Babangida, wanda Muhammad Babangida, wanda da su aka ta wannan fadisa shi, ga wakilin nan ya zo wanda suke karkashin Profesa Barodo da su Malam Abdulwahab da ciyaman ɗin gidan nan shehi wanda ga su nan malamai masu albarka su suka hana idan su bacci dare da rana, to shi za su kace idan su insha Allah babban komanda janar zai wannan dawowa. Gashi sun sheda, to za mu ba shi minti daya ya faɗi wani abu. Kalle da fadal. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wannan taruwa nama wannan wuri yana ƙara tabbatar da ɗaukaka da girma na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana nuna cewa aikin Hizba aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Da kun san irin mutane daga jihar Kano, daga wajen jihar Kano, daga wajen Najeriya, waɗanda hankalinsu ya tashi a dalilin wannan dambarwa, da wato za ku yi mamaki. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da daidaito da sulhu domin ɗaukaka addinin Allah. Aikin da Hizba suke yi wannan yana nuna cewa aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Aikinku yana yin kyau, ku ƙara kyautata abin da kuke yi. Kuma wannan yana tabbatar da cewa mai girma gwamna jagora ne wanda yake sauraro, jagora ne wanda yake da kishi na taimakon addinin musulunci. Kuma wannan yana tabbatar da cewa shi Commander General mutum ne wanda yake da kyakkyawan niyya, yake da jajircewa, yake da manufa mai kyau ta kawo gyara a cikin wannan al'umma. Abin da yake gabanmu cewa ƙalubale ne, ashe mutane suna son aikin da Hizba take yi. ‘Yan Hizba ba ku kaɗai ba ne, ‘yan Hizba Allah na tare da ku, ‘yan Hizba al'umma suna tare da ku. A dalilin haka ne wannan zaure na haɗin kai a tsakanin malamai na jihar Kano suka yi ruwa suka yi tsaki domin tabbatar da cewa an samu daidaito, an samu sulhu a tsakanin mai girma gwamnatin jihar Kano, tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma mai girma ɗan Muhammad Amin Daurawa. Allah subhanahu wa ta'ala muna godiya gare shi akan wannan, kada Allah ya maimaita mana irin wannan hali da aka shiga. Allah ya kawo da jeto, Allah ya karfafa aikin Hizba, Allah madaukakin sarki ya albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi. Allahu akbar. Allahu akbar. Shefa da bayana. Allahu akbar. Abin da bai kamata na fama ba zan faɗa kawai guda da wallahi jiya a gaban mu mai girma gwamna sai da ya hawaye. Akan shari'ar musulunci, akan Hizba, kuma akan Commander General. من ذا الذي رفع السيوف ليرفع اسمك فوق هامات النجوم منارا كنا جبالا في الجبال
وربنا سرنا على موج البحار بحارا. أرواحنا يا رب فوق أكفنا نرجو ثوابك مغنما وجوارا. كنا نرى الأصنام من ذهب فنهدمها ونهدمهم على الكفار. لو كان غير المسلمين لهذا كنز وحملوا منها الحمر والديارا. كنا نقدم للسيوف صدورنا لن نخشى يوما قاسما جبارا. الله أكبر. يا مسيراري بقيام أيكي الشيخ الإمام كوماندا جنرال فيلد مارشال الشيخ الأمين إبراهيم جيراوة فليتفضل مشكورا. da wani yaro ana rama ta boka sai shigo zai mana karatu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun ƙara gode wa Allah. Mai girma gwamnan jihar Kano wanda Director Press yake wakilta a wajen wannan taro, mai girma Professor Babangida Muhammad Babangida wanda yake wakiltar inuwar haɗin kan ƙungiyoyi da malamai ta jihar Kano, mai girma mataimakin babban kwamanda, mai girma darakta na Hisba, mai girma Dr. Kajiza mai wakiltar bangaren mata a hukumar Hisba, manyan baki 'yan jarida 'yan Hisba, masoya addinin musulunci, kwamandan Hisba na jihar Katsina Abu Ammar Muhammad Al-Amin wanda ya tattaki musamman daga Katsina ya wakilci mai girma gwamnan Katsina akan a wajen wannan taro na wato wannan rana mai muhimmanci. Wato wannan bayan Allah su Profesa Babangida Muhammad Babangida ƙarƙashin jagorancin Profesa Muhammad Burodo da Sheikh Abdul Wahab Abdullah da Dr. Sa'idu Dokawa, sauran shehi da injiniya Bashir Hanan da sauran manyan malamai na wannan majalisa sun yi duk abin da ya kamata malamai su yi. Allah saka musu da alheri. Sun zauna da gaddani, sun zauna da mai girma gwamna, sannan suka haɗa mu da mai girma gwamna aka zauna. Abinda aka fahimta gaba ɗaya wasu shaidanu ne suka shirya wannan abin. Su suka ɗauko wannan tsohon bidiyo na wato wata 5 da ya wuce a baya, suka tura wa gwamna, suka ce ga 'yan Hisba suna ta buge mutane, suna karaɗa mutane. Sun yi haka ne domin su lalata alaƙar gwamna da Hisba, su lalata alaƙar musulunci, su cimma burinsu na a mayar da Kano cibiyar baɗala da auren jinsi da maɗigo da luwaɗi, kamar da aka lalata mana sauran jihohin na rashin tsaro. Jihar Katsina muna addu'a kullum Allah ya fitar da ita daga halin da take ciki na lalacewar tsaro. Jihar Zamfara kullum muna mata addu'a Allah ya kawo sauki na halin rashin tsaro. Jihar Sokoto haka, da sauran da jihar Niger da sauran jihohinmu na Najeriya da aka hana noma, aka hana kiwo, ake sace mutane, ake fillewa manoma kai. Tattalin arziki ya yi ƙasa, noma ya koma baya. Mu kuma Kano da aka ga cewa wato tsaron har yanzu Allah ya mana albarkarsa, za ka ce to bari a mai da Kano ya zama cibiyar baɗala. Karuwai da 'yan daudu sun mai da Kano matattara. A nan ake so a fara yin auren jinsi, daga nan sai iyalo a Najeriya. Saboda haka wasu mutane marasa imani su suke son su ga an lalata Hisba, kuma an haɗa ta faɗa da gwamna domin ya zama cewa ya ƙi sauraron mu, ya ƙi kulawa da mu. To a jiya duk an buge waɗannan shaiɗanun. Shaiɗanun mutane mun fahimci gwamna ashe yana son Hisba, yana ƙaunar Hisba, yana murna da aikin Hisba. Kuma da shaiɗanun nan da suka shaiɗanci su lalata Hisba, su ɓata alaƙarta da gwamna, jiya sun ji kunya. Sun ga yadda gwamna ya karɓi malaman nan hannu biyu. Hisba, gwamna ya ce shi ɗan Hisba ne. Za a kai masa uniform ɗin Hisba ya sa. Kuma ya ce duk abin da Hisba take bukata ko fa da take. To wallahi yana can Saudiya yana aikin hajji, wani shaidani ya tura masa wannan bidiyon. Kun san ita gwamnati ba za ka gane ta ba sai kana ciki. Gwamna ba zai san me yake a ƙasa ba. Ko ba ma mu san me gwamna yake ba. Dole akwai tsaka-tsaki.
abinda za mu tura wa gwamna wasu lokacin sai su makale, abinda gwamna zai turo wasu lokacin sai su makale, sai zama labarin da za a kai masa akan mu daban, labarin da za a kawo mana akan daban. Za ka waɗannan shaidanu sun ji kunya, sun ga yadda bai girma gwamna ya ɗauki hisba da yadda ya mutunta mu, ya darashta mu, ya kimanta malaman mu. Kuma wannan abu ba nawa bane, ba naku bane, na Allah ne da manzansa. Ba abin da aka yi min ni, ba kuma wani abu da ya shafe ni a ƙashin kaina. So nake kare mutuncin ku 'yan hisba. Da aka mai girma gwamna ya amince da matakai guda 5 da muka ɗauka, za mu rubuta masa kuma ya ce mu kai masa kai tsaye. Na farko, yau shekara 20 ana biyan ɗan hisba 10,000. San da wannan ba. Duk abin da ake sayar da shi 10,000 bayan shekara 20 ya koma 100,000. Amma ɗan hisba bai taɓa cewa albashinsa ya yi kaɗan. Wanda suke aiki a hedikwata 15,000 ake ba su. Mu muka tausaya ma muka ce a rage musu kwana 2 na zuwa aiki. Yunifom ɗin da kuke gani a cikin 'yan hizba za ku gan shi kala. Mafi yawa wanda suka ɗinka da kuɗin su. Ɗan hizba in yunifom ɗin sai yage ko ya koɗe baya jira gwamnati ta bashi. Sai ɗinka da kuɗinsa saboda yana son aiki. Abu na uku, ana ta koran 'yan hizba da sunan siyasa. Da gwamna ya ce a daina kora kowa. Da haka da yau kada wani ya ƙayo ya mana list daga lokal gamman ya ce zai kori 'yan hizba. Gwamna ya ce ya yafe muku ko kun zaɓe shi ko ku zaɓe shi ba ku ci gaba da aiki. Sannan abu na hudu, makaranta domin koyar da aikin hizba aikace. Hisba Training School. Ga su wannan majalisa dukkansu manyan malamai ne na jami'a. Sun alkawari za su rubuta mana curriculum da za a dinga yin diploma da NCE da certificate har digirin digirgi za a hisba. Masu research daga kasashe da za su dinga zuwa suna yin research akan hisba, yanzu sun samu makarantar da za ta dinga koyar da lamuran hisba. Wannan kurakurai da kuke gani duk zai wuce, kuma 'yan hizba masoyan Allah ne, masoyan manzan Allah ne, masoyan gwamna ne. Sannan kayan aiki, mai girma gwamna mana alkawari za a kawo kayan aiki, motoci, kuma kun ga an fara ma. Duk wanda ya kalli nan, kallin can ka gani za ka ga motoci ga sunan suna aiki. Ofisoshi ne za a yi guda 40. Nan baya da kuke gani katon masallaci ne wanda Aliko Oil yake yi don hukumar Hisba. Saboda haka wannan abun farin ciki ne. Muna godiya gare ku duka, muna godiya ga duka al'ummar musulmi, tun daga sarkin musulmi wanda ya buga min waya, ya buga wa gwamna, ya buga min waya, ya buga wa gwamna. Muna masa godiya. Muna godiya ga manyan malamai wanda suka taso da waɗanda suka yi waya. Muna godiya ga manyan 'yan kasuwa, attajirai, musamman ma wato Alhaji Tahir Mangal wanda ya ci hazazzabiye. Muna godiya ga wato manyan jami'an sojoji, 'yan sanda da SS da suka ba da rahoto cewa aikin Hisba ya kawo ƙarancin laifuffuka iri-iri a jihar Kano. Wasu lokutan sai a yi sati 2-3 ba a samu wani babban laifi ba, saboda inda mafakar manyan laifin suke hukumar Hisba ta je ta tare gurin. Iyaye da yawa suna wa Hisba godiya, 'ya'yansu sun koma gida. Ƙananan yara da ake ɓata su, masu tallan gyaɗa, masu tallan gujiya, masu yawo akan titi, marasa imani suna amfani da wannan, suna mai da su karuwai. Wannan su ma Allah ya mana maganin su. Muna godiya ga Profesa Ibrahim Makari wanda musamman ya taso ya mun waya ce malam dan Allah kai hakuri, nace na hakuri, ce sai na zo da kafa. Profesa Isa Ali Fantani zuwa ya samu jagora Kwankwaso ya gaya masa cewa kafa a bari wannan abin ya ɓaci don ba iya na Kano bane. Sauran manyan malamai da duk kun ji sautin su, kun ji muryar su, Sheikh Sani Haya Jingir, Sheikh Balalau,
Sheikh Abuna Abdullah Gadon Kaya shi ya fi kowa ma damuwa a cikin wannan abu. Da Sheikh Bello Yabo wanda shi ta ma ta kuma wani kai a taho da ni. Kan ba a jira wani abu. Muna godiya da jagora injiniya da Tarabi Musa Kwankwaso wanda abin ya dame shi da kansa ya buge min waya. Muna godiya ga SSG wanda ya tashi musamman ya je har gidana. Ya ce da girma gwamna ya turo shi. Kuma muna godiya ga Sifika wanda muna tare da su abin ya faru. Ya taso musamman da wanda ke da majalisa da Kano. Ya ce ya fara da sunan ɗan majalisa. Gaba gidan su ne da cewa da Allah ya yi muna godiya da ƴan wato su majalisa ƙarƙashin jagorancin Sifika. Sannan muna godiya ga dukkan al'umma musulmi baki daya. Yanzu muka ƙara gane ashe wannan aikin ba iya na Kano bane, ba iya na Najeriya bane, duk na duniya ne. Kowa yana farin ciki da wannan aikin na Hisba. Da haka bangaren ni da muka buɗe yanzu operation kau da badala yana nan an ƙara masa ƙarfi. Wannan girma gwamna ya ce zai ba da motoci. Ana kawo motocin nan za a rubuta operation kau da badala lamba 1, operation lamba 3, lamba 4. Sannan ta yani mu gyara na da Hadiza. Dr. Hadiza ta fito da wani program kuma mai girma dukci gwamna ya da kansa ya ga yadda aka tara 'yan mata ana musu fasa-fasai. Ta an ba mu shawara tun makarantu da suke na bodin na mata da na maza a ji a buɗe reshen Hisba a ciki ana musu wa'azi ana karantarwa. Sannan kuma Hisba ta buga littattafai na tarbiyya da koyarwa a buɗe santoci na koyar da aure da koyar da tarbiyya. Wani ma yana cewa inda zai yi mai girma gwamna ya dawo da cibiyar kiru da dawo ƙarƙashin hukumar Hisba. Wannan ma za mu rubuta a matsayin shawara. Da haka a ƙarshe ne muna gode mai girma gwamna. Domin da ya ɗauki shawarar waɗannan da ba a zo wannan gurin ba. Da haka muna roƙon Allah ya yi Abba Kabiru Yusuf albarka. Ya tabbatar masa da gwamnatinsa. Ya sa masa albarka a ciki. Ya kare shi daga sharrin makiya. Allah ya masa muwafaka da aikin da zai zama don ci gaban Kano ne, don ci gaban musulunci. Allah ya ƙara wa waɗanda suke tare da shi. Allah ya ƙara masa mashawarta na ƙwarai. Allah kuma ya masa albarka a gwamnatinsa. Muna godiya kuma ga dukkan 'yan Hisba ku ci gaba da aikin ku dare da rana. Allah ya ɗaukaka musulunci. Allah ya ɗaukaka musulmi. Wassalamu. 'Yan jarida da suka zo daga ko'ina muna musu godiya, sun ba mu haɗin kai sosai, sun yaɗa wannan abu a tsakanin da yau dukkan wani fitintunu jiya Allah ya wanke su. Allah ya wanke waɗannan fitintunu. Ba haka ba a kan da kuma ba sa malin da rawa. To don su ke Hisba ta ci gaba don na san amfani Hisba tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kai Hisba a cikin yau na san tasirin da amfani da su da ke kai. To na ga ba mu da shi ya saba mu da shi ya saba da aikin ta fara ba mu da wannan aikin kuma ba da mu bari. Mun gode wa Allah da ya malmajirai. Ko muna koyar da almajirai